jiyo ka gani. Ke, rufe ma mutane baki zaki sa kifin ya gudu. Har na fara jin kanshin gashashen kifi. Amma ka jiyo mana na kama guda ka jiyo ka gani. Good. Wai me yasa kullun kike wasa da asirin gana ke kullun in kina gwadawa a ƙarshe na kaina yake karewa. Hai na sha gaya maka wannan ba asiri bane ilimin mulmular ruwa ne. Na sani kuma har taimakon mutane ana iya da shi la. Kin san wani abu ni da mai ilimin mulmular ruwa ne shirme kawai zan rinka yi. Kana nufin mashirmaci ya ce na shi da ni ce shugaba hamagayen duk duniya zan rinka kallon kaina cikin ruwa ina gwada ni wata ce.